Allahu akbar abba yana hawa ba ya hau ba bari a rantsar kudi ya kai da ka bari kai zona kai zona ba a gaya wa ɗan yau kallani da kyau ka gane mu ko magana fa ake yan rabano ne kana jina ina direba lasin ka Bani da shi. direba lasi kai yanzu kana tafiya kasan nan baka da direba lasi To ni me zan yi da shi ne amfanin sa a waje na? doka ta 889.95 in ba ka da direba lasi tare ka naira 4,500 to hada 500 4,500 rashin direba lasi yanzu zaka biya tare nan ka amince Wallahi ba amince ba. tsaya dan Allah tsaya na ga sanda Boris din sa ya samu matsala kai tsaya ba ma wannan ba birkin sa ma baya ci sosai birkin gwiwa sa baya ci sosai ba ka sa mai sosai ne ba ka sa wa kake sawa kenan ba ka sa a dallan nan ma 4,500 nawa kenan a ai ba karanto mai dokar ba doka ta 988 kundin dokar Najeriya constitution ta Najeriya constitution ba ga mai kudin ta to shi ma 1,500 da 90 da nawa da 92 yawwa 95 ne da 95 ne yawwa hodin ka yana yi yohan muji yana yi yohan muji wannan baya kara sosai kara yi muji ba a gaya wa ɗan yau 2,500 da naira 95 hodin ka baya yi sannan mu ga kai durkusa an gani dai sosai kana da matsala injin nan baya mai juyo sosai baya wa injin sa juyo sosai wannan hulan ma shekara ta biyu ne wanke ta ba shi ma tare ka 650 wannan hulan shekara biyu kwanci 650 an hada da wancan 10,800 da naira 80 zaka biya to ka ga ko yawwa 10,800 da naira 80 zaka biya an kuma kana da wanda zaka kira wannan malaman din da kake dora kake yin combination wannan kakanka ne ce rage ma kowaye ka haɗu da yan karota a hanya Wayan karota kuma. ka biya to za mu an san musu raban ya biya wa rigar nan lasisi ka biya rigar nan kana da lasisi lasisi a ina ka siyo ta a wani gari ka suwata A Najeriya mana. a Najeriya an mata lasisi ko ba a yi mata ba A mata. waye order waye ta order ta Ina sani. la ilaha illallah kudin ka 588.497 da kwandala biyu zaka biya a wannan doka ta Najeriya wannan doka ta karkashin rabano kungiyar mu in kuma kana da ka kira to ka kira Ai mai gidan naku. kaji in kana kai da mai gina ka kira ni dai na gaya maka yawwa Ina da wanda zan kira shi. shi waye Usman Alƙali Baba. Usman Alƙali Baba ni. Ni da shi zan kira. monsa Ina ruwa na da wannan ni sai na kira shi wallahi. monsa Wallahi sai na kira shi. Allah ba zan hakura ba ni za ku ciwo mu. ya haƙuri wallahi ba monsa ya haƙura da ma kullum Wallahi ba na so ni sai na kira wallahi ba na. ba a gaya wa ɗan yau Ai,